farmakin so. Farmakin so. Farmakin so, farmakin so, farmakin so, farmakin so, farmakin so, Joseph Greenberg shi ne ya karkasa harsunan Afirka zuwa gida. Duba da yadda suke da aron kalmomi a tsakaninsu. Congo California. Na biyu, Nilo Saharan. Na uku shi ne Asiatic. Na hudu, Khoisan. A bar ni da wanda nake so, kun ga aishi kenan. A bar ni da wanda nake so, kun ga aishi kenan. A bar ni da wanda nake so, kun ga aishi kenan. A bar ni da wanda nake Wani irin farmaki so yake nema ya kawo min haka? Kai, ina. Tabbas so zai yi galaba a kaina in har na rasa ƙarfin gwiwan da zan danna zuciyata da shi. Kai, ina, ba zai yiwu ba. Karatu na je yi ba soyayya ba. To, Taisir, yau kin ce da sassafe haka? Ina kwana? Har kin fito? Wallahi kin tashi lafiya? Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina zaki tafi haka da sassafe ko karyawa baki ba? Wallahi anti muna da lecture ne a makaranta, shi yasa na fito da wuri. Okay. To amma ba za ki tsaya ku gaisa da yayanki ba? Idan ya tashi ki faɗa mishi ya tafi school. To shi kenan Taisir. Allah ya bada sa'a. To amma Allah ya kiyaye. To Allah ya taimaka. Aha. Bari in ƙarasa abin. Kai? Wannan ba wannan sabon ɗaliban nan ba ce? Ita ce boss. Yirbas. Hi baby. Gamji University zaki je ne? In ba damuwa mana, kyawo mai miki lift. Ni? Kai har ni zan ma wannan yarinyar magana? Ta min wulakanci? Lalle sai na koya mata hankali. Ina gaba ta san ko ni waye bane. Mu je school din mana, za mu same ta ai. Ogo. Shi so ba a yin satilas, komai wuya hakilas. In ban ci wayanan nan ba na jin daɗi. Na saba da wayanan nan. Kai na kusa ne. Tun daga area mu nake zuwa sai na ci wayanan nan hankali na yake kwanta.
Da ai ka samu wai ni ne zan ga jira ana. Sai ka zo. Ya ina wurin mai waina zan ci waina da Allah ga nan zuwa. Ka dan jira ba za Assalamu alaikum. Za a samu waina ga nan zuwa. Mama ina kwana? lafiya lau haka fito? Wallahi mama. Mama wainan nan in ba ita da ce ba ban jin daɗi wallahi. Yanzu za a kwashe, ka yi haƙuri. Dama mama akwai kuɗin handout da nake so in bayar a makaranta kuma ban da kuɗi. To, nawa ne kuɗin? 500 ne mama. 500? To ai za a samu tun da an taɓa ciniki. To mama na gode. 500 dai? Eh. Gashi. Mama na gode. Allah ya tsare. Amin amin. Allah shi albarka. Amin. Allah kuma ya bada sa'a. Amin mama. Da lafiya. To mama sai na dawo. To Allah ya tsare. Allah bada sa'a. Da lafiya. Aliyu. Na'am, Mahabir. Gaskiya fa ina ganin san tesir ya farmake ni. Dan tun lokacin da muka fara lecture ina son ta a cikin zuciyata. To, Mahabir, in banda abinka ka faɗi mata mana kawai ka huta. Ba wani abu bane ai. Tsoro nake ji. Ka san yaran masu kuɗin nan suna da wulakanci. Ina gudun kada in je in gaya mata ta disga ni. Haba Mahabir. Yanzu duk girman makarantar nan akwai yarinyar da zaka nema kake tunanin cewa ba ta accepting ba. Ai kawai ina ganin the best idea mu je mu nemo ta kawai. Kana ga dai da hakan zai daidai? Kawai abin da zai faru kenan mu je mu nemo duk inda suke kawai mu je kawai ka faɗi. Na riga ma na san inda suke zama ita da su Hafsat Jimrita. It will be better gaskiya. Shi ne kawai abin da zai faru mu je kawai a nemo su. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. Taisir, yau tun kafin mu shiga lecture na karfe 8 na hango ki a nan gurin wannan sammako da kika yi na lafiya ne? Hafsat, tun da kika gani na dako sammako a makarantar nan, ke kin san akwai magana. Hafsat, na kamu da san ɗalibi a cikin makarantar nan. Kai Taisir, ki yi hankali da samaran jami'an nan. Daga zuwan ki zaki fara soyayya, kada fa ki dinga samun matsala wurin jarabawan ki. Ba na tunanin tarayyata da Mahabir Abdulsalam a cikin makarantar nan zai kawo min rashin cin jarabawata. Kai ko ni zan baki support a kan shi saboda yaron guru ne kan shi yana ja sosai. Wow. Da wanda nake so. Alhamdulillah kun gansu can ma yanzu kawai abin da nake so da kai da mun je kawai ka faɗi mata abin da ke cikin zuciyarka. Ba matsala mu je zan gaya mata. Aiko na ji daɗi sosai. Kai gashi can ma yana zuwa. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. Farmakin so. Farmakin so, farmakin so. Amincin Allah ya tabbata ga amintatta ga dukkan abin gorantawa. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. Amincin Allah ya tabbata ga amintacce ma'abota daɗa ɗan lafiya. Baby, boss ne ke son magana. Akan me? Ni ma ba sani ba, Ni amma dai idan kin ji zaki ban ji abin da dalilin. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. A bar ni da wanda nake so kun ga aishi kenan. Farmakin so.